auta na kwana ne dauke da wakar Salma. Allah sarki duniya umma Salmatun sarauniya mai kyawo zinariya kari kiɗa ya wahayya jirgin satar zuciya so dube ni ki tausaya sarki na kama duniya a can cikin rai yayi wuri kullum ina ta wuri ba na tsuwa sai hanzari jirina yana tafasuwa kawai kice take karuwa dattin san ki ba zai buwa wutar kaunar ki ke ruwa waso iya da so uwa mai kishi shike da yin ruwa san ki yasa na yi tsimuwa gashi a yau na yi mantuwa ciwon san ki na karuwa ya ki taho zauna da ni. Sanki a yau shi na kama na san ban yin nadama san su a cikin